والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. cikin jerin wannan waɗannan lokaci da ake yi bisa karatuwa da gabatowar wata mai alfarma a wannan masallaci masjidun nur da ke wuce tu a nan babban birnin tarayya Abuja. Cikin ƙasa a mahangar musulunci. Idan aka ce kishi abinda karatu maka da zancen kallon mu'amalar da kake wa iyalinka irin yadda baka so a tabbata a zo kusa da ita kake fatan alheri a kanta kake mata hidima irin yadda baka so wani tarayya da kai a kanta wannan shi ake cewa kishi. Koda ba irin wannan kamar ba, amma ka hararo wannan kusa da kai shi ne aka ce za a tattauna a mahangar musulunci shin gurin da wanda ake shugabantar mu ƙasar mu akwai buƙatar ba mata irin wannan kaunar. Duka ma za su duba gani cewa tsarin musulunci tun daga ma annabawan da suka zo gabanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi kansa uban gayya yayin halitta da kuma Allah alaihi wasallam yana da irin wannan shi ne ko musulunci ya shimfiɗa idan ba ce kishin da muke son su da akwai kishi na bukukuwa kuna da fita ana yawo da ita ko kuma ba za ka wace ka ba sai ka na samu ana so a magana ne akan kishi na gaskiya shi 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 ya sa ku ga a bai to mai mai kamar yadda aka yi wasu suka tattara masu a ji ba za ta ba yau ba ta ma akwai ba a jihin malami Dr. Ibrahim Jalo Jalungo shi ma dai malam baya bukatar sanarwa ko tunatarwa ko yin bayani a kansa ya ishe shi ma da shine shugaban majalisar malamai na kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna wacce ke da headquarter a nan cikin garin Abuja. Sannan a gefe ɗayan akwai malami na shi ma malam malami na ne dukan su malamai na ɗauki karatu a gaban su na siya na ɗauki karatun littafi a gaban su saboda haka malamin nawa Dr. Abubakar Muhammad Sani birnin Kudu Abu Abdulwahab babban imam masallaci babban birnin jihar kuma hakimi a majalisar sarki na wannan masarauta sannan yake na ƙarshe akwai abokina abokina sana makarantar safari sannan ƙarshe masanin harkar larabci malami Dr. Jamilu Muhammad Sadis ba shi ne Muhammadin ba shi ne babu ne Muhammad Abu Abdullah na marafa da su
muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa jinnawa da zamu ta zamto mai amfani gare mu ga kasar mu sannan kuma ga addinin mu baki sha qulu amin Mungu Mungu ne gabar zarcalance na farko da zamu fara ya kamata a ce mu fara da malami na ne to amma yanzu ba mu sako daga kasa can na fara da abokina gabatan malam idan aka ce kishin kasa me ake nufi da shi me kishi me kuma kasa أعوذ بالله السميع العليم مهين السعين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أولي العقول السمية والنفوس الزكية إلى بعمل طيبة رضية أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته kishin kasa jumla ce da aka gina ta da kalmomi guda biyu kishi da kasa kishi wani aiki ne wanda yake bubbugowa daga zuciya tare da isar da sakonni zuwa kwakwalwa su biyun gaba daya su bayyana akan furucin da ko aikin su ya bayyana akan furucin da mutum zai yi ko wani aiki da zai yake nuna damuwar sa da kaunar sa akan abin da yake kishi akai babu yadda za a yi a samu kishi sai in an samu kaunar abin da ake ma kishi ko ake kishi akai sai an samu san shi so na gaskiya shi yasa lokacin da kamar yadda daktar ya bayani ko ya ambata kake kaunar matarka kake shi yasa kake kishinta kuma gurgurdan san da kake mata gurgurdan kishin da ya kamata kai kishin kasa ita kuma kalmar kasa ko shakka babu ko ya san ba ana nufin kwayar kasar da kake takawa ba sai dai wannan yana da ita kwayar kasar tana da alaka da inda ka samu kanka inda kake rayuwa ko inda aka haife ka ko a hausance in ce inda aka birne cibiyarka shi yasa malamai masana dabi'ar dan adam da masana rayuwa ta yau da kullun tantakewa suke cewa babu yadda za a yi mutum mai miƙaƙƙe tsaftataccen tunani ka raba shi da kishin inda ya taso ko inda aka haife shi ko kuma inda yake tarayya da wasu ya san su sun san shi hasali ma wani daga cikinsu yana cewa idan kana so ka san zurfin hankalin mutum da tsaftar tunaninsa to fanzur ila tahannunihi ila awtani wa tashawwuqihi ila ikhwani wa bukaihi ala ma marra min zamani yake cewa idan kana so ka fahimci zurfin hankalin mutum to kai la'akari ko ka dauki izina ko kai duba na musamman ta yadda yake shautin inda ya taso ko garinsa yake kishin inda ya samu kanshi ko inda yake rayuwa wannan kalma ta kishi tana bayuwa zuwa ga a matakin farko san kasarka na uku ka
kare kasar daga duk wani abin da zai zama razani ko barazana ga ci gabanta. Na hudu, kar ka zama wanda za a yi amfani da shi wajen cutar da kasa ko kuma kawo mata tarnaki a wajen ci gabanta. Abu na biyar shine zurfafa tunani da hangen nesa. Kowa a cikin kishin a matsayin shi na inda yake na Malam Muhammadu, Malam Tanko, Dan Ladi, Tabawa, Hakadija, kowaye mai office ne wanda yake jagoranci ko kuma wanda ake jagoranta. Kamar yadda kake taka kasa ba wanda ya kare maka inda zaka taka, to haka ba wanda bai kamata a ce wani ya tare maka inda zaka bada contribution ko gudunmuwar ka wajen ci gaban kasan ka. Kamar yadda kasar bata dakile ka wajen ci gaban ka ba, misali Allah subhanahu wa ta'ala shi yake bamu iskan sha mu sha, ko shi yake fito da rana mu samu hasken rana, hasken wata. Amma dole dai a lokacin da kake shan iskar ko kake haskakuwa da hasken ranar, kana wani hayyizi ne, kana tafiya ne akan doron wata kasa, wacce idan kasar ka ce, to za a ce a daidai wannan lokacin kana shan rana ko kana shan iskar da take kadawa a garin Abuja ko a kasar Najeriya. To Allah ne ya bayar, amma a wani gari aka bayar da wannan ni'imar a garin da kake rayuwa yanzu. To kamar yadda kake shan iska, kake shan rana, kake haskakuwa da hasken wata, to ashe ya kamata a ce kai ma in return, ko a aka duba a ga cewa ba a yi maka ruwan waɗancan abubuwan ba, to kai ma kasarka rowar abin da zai kawo mata ci gaba, ya haɓaka tattalin arzikinta, ya haɓaka tunanin samarinta. Kamar yadda na san a nan gaba za a zo a yi magana akan hanyoyi, insha Allahu, hanyoyin yadda za a samar da kishin ƙasa a cikin al'umma. Ba kishi a takaita shi akan kawai mu zo mu karanta national anthem, mu zo mu karanta I pledge to Nigeria my country, ba haka ba ne. Amma ina fassarar su waɗannan kalmomin da muka yi ko muke furici da su, to be faithful, loyal and honest. Haka ake ta maimaita mana muna primary ko? To ina waɗannan kalmomin guda uku, to be faithful, loyal and honest, ina suke? Duka waɗannan ɓangarori ne na kishi, kuma ana markaɗe su su fito a office ɗin mai aiki, su fito a maganar ɗan jarida, su fito a jagorancin mai jagoranci, su fito a mumbarin malami, su fito a restaurant ɗin mai restaurant. A kowane ɓangare kake rayuwa akwai abin da za ka yi wanda yake fassara kishin ƙasarka. Ma'anar kishin ƙasa a takaice, ka so ci gabanta, ci gaban kuma ba ana nufin tudun ƙasa yana level 10 bane a tarin ƙasa ya zama level 20, a'a, ci gaban al'ummar ƙasar. Wallahu a'lam. Dan uwa Dr. Jamil Muhammad Sadis ya mutu mana da abin da ake cewa kishin ƙasa, kuma abin da ake so mu yi na kishin ƙasa. Zancensa da ya ce ya kamata a kwatanta hankalinka da irin ƙaunar da kake yi wa ƙasarka. Idan ba ka ƙaunar mata ce ta amince kai ɗanta ba ne ba, ba za a karɓe ka ba, irin waccan da ta maka wannan jin zafinta, in ba ka son ta ba ka ƙaunar ka ta, to sai kuma a rasa wa za ka so. Ko dai kai idan rago ne ka sha mai bashi, ba za mu je cikin lacar a kai tsaye ba har zuwa yanzu, sai mun zama tambayi malaminmu Dr. Ibrahim Jalo Jalungu da cewa tarihi da ka gaya shi nan yake yi, kuma dai a tsarin duniya kusan abu guda ne. Shi malam, a bisa abin da Qur'ani ko tarihi ya killace, shin
kaunar kasashen su da guraren da suke zaune ba kamar a duniyar sa aka zumunta zaka ci yana tsine ma inda ke zaune ya mata fatan rushe ba san in ta rushe na je ba akwai wannan malam a tarihi musulunci الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bayan haka kamar yadda aka ji cewa wannan maudu'i shine maganar kishin ƙasa ko mu ce son ƙasa kamar yadda yazo cikin littattafan mu na musulunci wato hubbul watan son ƙasa watakila wannan kalma ta son ƙasa karfin tasirin ta zai zace a ce kishin ƙasa domin shi so an yi ta amfani da shi wurin wurare masu kyau amma wani lokaci harkan kishi ta kan zo ta ɓangaren da watakila ba haka ake bukata ba ko a ce wance kishi ya ɗauke ta har ta yi abin da bai kamata ba ko abin nan to amma dai a hausa dama kishin ƙasa ake cewa kuma wannan shine harshen da muke magana da shi idan bahaushe ya ce kishin ƙasa ana nufin son ƙasan nan da muka sani cikin littattafanmu na musulunci wato hubbul watan to kafin mu yi maganar ko menene matsayar annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa idan kana son ka ƙara sauƙaƙe wa kanka sanin ma'anar son ƙasan ko kishin ƙasan shine har kullum ka riƙa ji a zuciyarka irin abin da kake so wa kanka kana so wa wannan ƙasa da kake cikinta duk dai abin da kake so wa kanka kana so wa kanka lafiya kana so wa kanka zama lafiya kana so wa kanka yalwar arziki da ci gaba da sauransu duk wasu abubuwan alheri da yake so wa kanka to ka ji kana so wa ƙasarka wannan al'amari mu a Najeriya Najeriyan nan ne ta mu ka riƙa ji kullum a zuciyarka irin alheri da yake so wa kanka kana so wa Najeriya kana so Najeriya ta bunƙasa ta ci gaba ta riƙa sifantuwa da ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki ta riƙa sifantuwa da ƙasa wacce ci gaba a harkokin wato ilimin abin nan fasaha ta ci gaba a ɓangarori daban-daban ta ci gaba a harkokin zaman lafiya ta zamanto tana sahun gaba cikin ƙasashen da ake haba-haba a zo cikinsu domin a zauna cikinsu ko a yi kasuwanci cikinsu idan wannan shine halinka to lalle ka zamanto mai son ƙasa kuma mu a matsayinmu na al'ummar musulmi ba mu da wani abu da za mu sanya a gaba mu kai kawo a kansa mu yi kira zuwa gare shi sai abin da yake da tushe yake da asali cikin addininmu ko kai tsaye daga littafin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko manzonmu da shi alƙur'ani ko kuma daga bakin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar hadisinsa wanda su ma wahayi ne domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da wahayi biyu wahayi ɗaya shi ake kira alƙur'ani da ma'anarsa da lafuzansa dukansu wahayi ne daga Allah wahayi na biyu shi ne abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi abinda muke kira sunnarsa ko abinda ya hurta da bakinsa ko irin aiki da ya yi
ko wani abu da aka yi a gaban sa kuma bai ce komai ba bai hana ba to duka waɗannan wahayi ne kenan idan har mun damu da kiran mutane zuwa ga nuna wa ƙasa so so kuma wanda ke dauke da ma'anar da muka yi bayanin ta za mu yi wannan ne saboda shine sunnar annabinmu annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ayoyi cikin alqurani sun zo da dan dama wanda suke ishara da irin yadda annabawa suke son kasar su ko suka damu da kasar su isar annabi Musa alaihi salam da fir'auna irin abubuwa da suka gudana irin maganganu da fir'auna ya ta amfani da su wani lokaci yayi amfani da nuna wa al'ummar sa cewa annabi Musa ya zo ne domin ya kwace musu kasa kenan kasa tana da muhimmanci gurin su saboda haka kowa ya bar abin da yake yi yayi aiki tukuru domin ya kara annabi Musa domin yana son ya riba su da kasar su masa kenan inda ke shin kasa bai da fa'ida a nan da fir'auna ba zai yi amfani da wannan kalma ba bisa ga misali muna karantawa cikin alqur'ani kissar wasu al'umma daga cikin banu isra'il da aka samu wani lokaci da wasu abokan gaba suka zo suka mamaye musu kasa suka kwace kasar su karshe suka yi tunani suka ce wa annabin su wanda shi ba sarki bane ba mai mulki bane suka ce ya sanya musu shugaba mai mulki commander da za su yi yaki tukuru su ba da rayukansu domin su kwato kansu annabi ya ce da su annabin ya ce da su kada fa a wajabta muku yin wannan gugurmaya kuma ku kasa yi suka ce a وَمَا لَنَا أَلَّا نُقَاتِلَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَقَدْ أُخْرِجْنَا مِنْ دِيَارِنَا وَأَبْنَائِنَا هَرْ زُوَا كَرْشِنْ آيَا مَا يَسَا بَذَا مُ يَاكِي بَا بَذَا مُ يَكُقُرْ مَيَا بَا الْحَالِ أَمْ فِي تَرْجَ مُودَكَ كَسَرْمُ تو أما أبو ما في مهم منشي ومن كمارد شريعة تسعارة كمارد يزو أكايدر علم أصول الفقه shar'u man qablana yana iya zamantowa shari'ar mu idan shari'ar mu bata zo da sabanin sa ba bata ce a bari ba bata ce a yi ba idan muka je wani abu daga al'umman da suka gabace mu al'umman annabawa da suka gabata to yana iya zamantowa shari'ar mu idan kuma dama muna da shari'ar mu shikenan dama shari'ar mu Allah ya sifanta da cewa ita ce muhaimina ita ce jagora duk abinda ta faɗa shine maganan ƙarshe duk labarin da ta bayar game da annabi wani annabi to shine gaskiyar lamarin koda wasu masu ikirarin suna bin wannan annabi to sun ce ba haka bane maganar su ƙarya ce domin ba su san gaibi ba ba zamanin su aka yi ba ta yi labari ko kuma wajibi ne labarin da ya zo musu ba daidai yake ba abinda dai yanzu aka yi wa annabi Muhammad wa'ayi shine gaskiya to saboda haka mu a matsayin mu na al'ummar musulmi annabin mu yana daga cikin sunnonin sa son kasa son kasar sa Imam Az-Zahabi cikin Siyaru Alamin Nubala ya lissafta wasu abubuwa guda takwas waɗanda annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake son su yace wa kana yuhibbu Aisha wa yuhibbu Abaha wa yuhibbu Usama ويحب سبطيه ويحب الحلوى والعسل ويحب جبل أهد ويحب وطنه ويحب الأنصار النبي صلى الله عليه وسلم يا كسن شينا سنة عائشة هذه سيدة داما نسكزو دوانا أبين دكينونا شيوا النبي صلى الله تعالى عليه وسلم تبس ينا سن يالينسا ما ترسى نانا عائشة الله كرامة يهدى sannan wa yuhibbu abaha kuma har yanzu shi annabi sallallahu alaihi wasallam inji imamu zahabi yana son mahaifin nana aisha shine sayyidina abubakar abubakar siddiq hadisi da dama ne da suka zo kan tabbatar da wannan ma'ana na cewa annabi muhammad
عليه الصلاة والسلام ينا سن ببان أبو كينسا أبو بكر الصديق وندا معلومة لدى ما سكي مستاكين الصديق الأكبر واتو ما في جرما أدوني أن نقبات يا واتو بورين غسكتا كوكما كان غسكتا النبي صلى الله عليه وسلم دي يدك كيغا غسكتا النبي صلى الله تعالى وسلم بك كي يد أبو بكر الصديق يكي غسكتا شبا كودا كاريا هكا كودا كات أوكي هكا أمات إن هانيا شيني هنيركا كتي كيما sun da kake ko kuma gaskata annabi ya zarce na wani ko ya zarce na abubakar wannan riyawa ce abubakar siddiq shi yake kowa a duniyar nan gaskata annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan annabi sallallahu alaihi wasallam uhibbu usama usama ibn zaid ibn harifa soyayyar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa usama hadisi da dama sun zo da haka sannan wa yuhibbu sibtaihi annabi yana son jikokin sannan guda biyu al-hasan wal-husayn wato yayan nan na fatima da kuma ali ibn abi talib Allah ya kara musu yarda hadisi da dama ne da suke nuna cewa annabi yana son wadannan jikoki nasa guda biyu sannan annabi har yanzu wa yuhibbu al-halwa'a wal-asl annabi yana son halawa wani abu na kayan zaki da baya cutarwa da mutane suka hada su hada wannan da wannan har a mai da shi halawa ko a mai da shi alewa wa hibbul asal kuma yana son wannan abu mai zaki wanda yake naturally haka yake zuma yana son halwa yana son zuma sannan wa hibbu jabal uhud annabi yana son dutsen uhudun nan da yake aka sani wanda ke arewa da Madina inda aka yi yakin Uhud hadisi ya inganta annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu Uhud in ba ku san shi ba wani dutse ne da yake son kuma mu ma muna son sa sannan wa yuhibbu watana annabi yana son kasarsa a lokacin da yake makka yana son makka fiye da ko ina a lokacin da ya dawo madina ya roki Allah ya sa su so madina kamar yadda suke son makka ko fiye da yadda suke son makka hadisi sun inganta haka sannan wa hibbul ansar annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ansarawa nan ma hadisi da dama sun tabbatar da wannan shi yasa Imam Abu al-Qasim As-Suhaili cikin littafin sa Ar-Rawd al-Unuf fi sharhi Sirat ibn Hisham yayi babi yake cewa hubbur rasul sallallahu alaihi wa sallam wadana haka yi wannan title na wannan babin yace wato irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake son kasarsa sai yace baqiyatun min hadisi waraqa ga wani karshe ga wani abin da ya rage na hadisin kissar waraqa ibn nawfal wannan bawan Allah wanda yake ya shiga addinin nasraniyanci kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam kuma lokacin da aka aika annabi yana nan da yake ya tsufa wayin farko abin da ya faru da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bashi labari ya ga masa ga abin da ya gani ne yake cewa to ai abin da ya zo maka nan irin abin da ya zo wa annabi Musa kenan sai abin nan Suhaili yace waqad qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam shi waraka ya ga wa annabi sallallahu alaihi wasallam me ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam yace latukazzabanna lalle abinda ka fada din nan wallahi su mutanen makka za su ƙaryata ka abin nan Suhaili yace walam yaqul lin nabi sallallahu alaihi wasallam shay'a lokacin da annabi ya ga masa wannan cewa mutanen makka tabbas za su ƙaryata ka annabi bai ce komai ba
waraka ya sake ce masa wala tuzayanna kuma za a cutar da kai za a zage ka za a duke ka za a yi kaza kaza walam yakul lahu shay'a annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce da shi komai ba sai yace wala tukhrajanna kuma za a kore ka za a fidda kai daga makka anan sai annabi yace awa mukhrijiyahum a yanzu za su fidda ni da karfi da yaji su reba ni da makka as-suhaili yace wa fihi dalilun ala hubbil watan wa shiddati mufaraqatihi ala an-nafs a wannan lafazi da annabi sallallahu alaihi wasallam irin amsa da ya bar lokacin da aka ce wala tukhrajanna kuma wallahi za a fidda kai daga makka yace awa mukhrijiyahum abun ya dame shi sosai suhaili yace cikin wannan akwai abin da ke nuna irin yadda annabi yake son kasa yake son kasar sa kuma za a iya fahimtar har yanzu irin tsananin da mutum ke shiga lokacin da aka riba shi da kasar sa irin yadda rai zai ji ba zai iya daukan wannan wahala ba Tajuddin as-Subki cikin littafin sa Tabaqatu Shafi'iyya al-Kubra yace ya rubuta a ciki yace zakar al-walid yace babana babban malamin nan wato Abdul Wahhab as-Subki yace ya wata rana ya ambaci ma zakarahu suhaili abinda suhaili ya bayyana wato min qawli alayhi salatu wa min qawli sallallahu alaihi wasallam awa mukhrijiyahum yanzu wannan al'umma tawa za su kore ni za su fidda ni daga makka yace ya ambaci wannan kuma da suhaili yace wa anna fihi dalilan ala hubbil watan kuma a cikin wannan magana da annabi yayi awa mukhrijiyahum akwai hujja ta nuna wato son kasa ko mu ce kishin kasa a Hausa yace da babana ya fadi wannan sai yace waqad ahsana man ahabba alwatan lalle duk wani wanda ya so kasar sa mana duk abin da yake so wa kansa din nan ya zamanto yana so wa kasar sa ba kamar yadda wasu suke yi ba kamar yadda mai gabatarwa shi Abu Aisha ya ishara wani za ka cewa yana kasar sa amma shi kullum yabo da fata alheri yake ga wata kasa daban shi ko kasar sa a fahimtar sa shine ta kone ko ta lalace ko ta tsiyace ko ta zamanto tana nan kullum koma baya to ma irin wannan tunani tabbas ko da likitocin kwakwalwa ba su gaya mana ba cewa za a kai shi asibitin mahukata to lalle baya daga cikin masu hankali ya dace a gaggauta kai shi asibitin mahaukata domin su ba shi shawarwari su dauki matakai a kansa domin kyautata shi akwai hadisi da dama wanda suke nuna gaskiyar cewa annabi na son kishi na son kasarsa ta yi nan gaba za mu ambace su shukran godiya mai yawa ga malamin mu Dr. Ibrahim Jalo Jalingo Abu Yasir malam ya yi mana gyara raki guda biyu mai yiwuwa wasu daga cikin ku ba su faɗaka ba cewa hatta title ɗin kiransa da kishin ƙasa da san ƙasa aka yi da yafi saboda so ya fi kishi sannan malam ya ɗan yi mana wani gyaran zance inda muka masa tambaya akan ya mana bayani akan annabawa sun so suna son gurarensu sai malam ya ce bana ai shar'u man qablana ai wannan shari'ar waɗanda suka gabashe mu ne na'am aka iya daukan ta matsayin dalili kamar da malam ya ishara amma me zai hana mu dunguma zuwa ga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa ko ji malam ya ta kawo mana zantuka bayan Allah wannan dalili ne cewa zancen ba na wasa bane ba zance ne ya fara da ambata wannan littafin yace mana zahabi yace mana Suhaili yace mana Tajuddin as-Subki ya ambata da ya ta ambata wa wasu Tajuddin as-Subki kuma sai malam yace ai hadisan suna nan da yawa zantuka akan kaunar da manzon Allah yake yi suna nan da yawa yan uwana ai duka abun ban manzon Allah yake yi ko wannan ya saka ina ganin zan sake dawo da tambayar zuwa gurin malamina Dr. Abubakar Muhammad Sani Abu Abdul Wahhab akan cewa malam a sake zagaya mana cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sake fito mana kamar inda malam ya ce akwai saura gudun kada ya ci lokacin ne baki daya
a buwa gaji ba a sake zakulo mana cewa shin akwai wasu abubuwa da zasu kare gaskata cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana san kasarsa dan wasu ganin topic din a haka ma suna ganin kamar lefi ne dan me za a ce a so kasa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأنا دمك هدوء أن مسلاتي واتو مسلاتي النور دكي أبوجا دمان يمن يم شوغب النمو دكما manyan mutane da masu ritaya da kuma manyan ma'aikata a halin yanzu da samari masu jin karfi da dattijai mazan mu da matan mu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ina farawa da yi mana addu'a duk wanda muke zauna a wannan wuri da masu sauraron mu Allah ya kowa albarka amin duk wanda ke cikin wata damuwa ya Allah muna roƙonka Allah ka fidda shi daga wannan damuwa amin Allah kuma ka daukaki wannan kasa ta mu Allah ka kara mata albarka amin duk abin da zai dagula ta Allah ka dagula shi a can inda yake kafin ya iso zuwa gare ta amin bazan ta lokaci mai yawa ba ina so dan assalamana wannan mas'alar ta maganar san kasa asalinta tare da kasancewar ta fitra ce shi san kasa fitra ce an ce fitra ginin asali ne da Allah ya gina duk dan adam kamar da doctor ya ambata doctor ya sake maimaitawa duk mutumin da yake mai hankali to mai san inda yake zaune ne yana san alheri ga wannan wuri yana kuma gudun sharri ga wannan wuri dan haka asalin fitra ne duk abinda ko fitra ta zo da shi to za ku gani shi muwafiqun ne li shar'i yawa ya dace da abin da shari'a ta zo da shi dan haka nususin shari'a ina nufin ayoyi a cikin alqur'ani da kuma hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da cewa dama da su ake gina abu a asalin sa a shar'ance to karfafawa suke yi ga wannan wato fitra din karin bayani kuma kafin inji kan hadisai da ya shafi wannan fikira ko tunani na san kasa me yasa ake son ai magana akan sa me yasa akwai masu ganin ma cewa wai ita wannan kasar tamu a yadda take nan wai har ta cancanci ma mu zauna muna kishin ta akwai masu fadin wannan wannan shi ya kawo wannan tunani musamman mutum zai karfafi wannan tunani in ya lura da yadda duniya take a yanzu babu wani wuri da babu wani abu na fitina a cikin sa wasu fitintunun da suka faru a wani wuri tunda suka faru har yanzu ba su tsaya ba kuma babu hasken lokacin da za su zo su tsaya kuma babu wani abu na irin fitintunun da suka auku a cikin su sai face da aka samu hannayen wasu daga cikin gida da suka ba da dama akai abin da ake yi don haka ashe ba wani abu ne ba ko ba a fadakar da mutum ya ji cewa lalle kada ya bari a hada kai da shi a durkusar da kasarsa yana daga cikin babbar cin amana da mutum zai yi shine a hada kai da shi ko da mutanen waje ko da wasu daga cikin kasa ai kasar sa zagon kasa sawa'un a gudanar da shugabancin ta kawo mata tashin hankali habaka abin da ya shafi rikice-rikice kawai saboda jin dadin sa shi ko saboda wani abu na samun sa duk wannan yana cikin abin da ya cancanci a zamanance a larabce ya cancanci a sashi a babin al-khiyanatul ufma shine mutum ya zama ya cuci kasar sa ya yaudari kasar sa ya ci amanar kasa shine al-khiyanatul ufma mutum ya zama traitor yawa ba traitor ba fa traitor
a turanci mutun ya zama wato mazambaci ne ga kasarsa irin hukuncin da ya cancanta a yi masa to hakika yana cikin abin da conventionally kowa ya sani duk mutumin da aka san cewa mai cutar kasa ne mai cin amanar kasa ne an san sakamakon sa to kafin in je kan duk wannan yan uwana ina so mu bambance tsakanin abinda malam ya ambata dazu cewa hubbul watan shine abinda nasoshin shari'a suka go kuma wannan gaskiya haka ne kishin kasa zaka iya cewa kamar yadda malam ya ambata cewa wani abu mai kyau na iya shiga kuma marar kyau ma na iya shiga to dole anan mu bambance ina abinda ya faru lokacin neman yancin kasashen mu nan kasashen Afirka da aka samu kasashen Turai suka rika bada karfin a kafa nationalist organizations to irin waɗannan an zo da su dan a raba mu da abin da zan zo in ambata shi menene abin da zan zo ambata ko aje mu wannan zan dawo kansa asalin wannan zancen ana gina shi ne akan mas'ala ta aqida ta alwala'u wal bara wannan shine tasirin mas'alar wajibi ne mumini ya so ƴan uwansa muminai ya so alheri gare su Allah madauki ya ga mana wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim Allah madaukaki ya fadi cewa lalle muminai mazan su da matan su sashen su daga sashe suke kuma masu son juna ne su ya siffanta su da aikin alheri da sauran su da sauran su da abin da ya shafi umarni da aikin alheri da hani daga mummunan aiki da tsaye da sallah ba da zakka da kuma da'a ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan duk nasson da zaka samu da yake kira akan a so juna a kaunaci juna a zauna lafiya da juna ay ta'awuni wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan al muslimu akhul muslimi ko yawa sannan kuma kullul muslimi 'alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa 'irduhu duk wadannan al mu'minu lil mu'mini kal bunyan lil masu'a kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan to duk waɗannan nasoshin in ka hada su wuri daya me suke karantarwa san juna da karfafa juna da taimakon juna da kuma shiga rayuwar juna ta bangaren abinda ya dame ka ya dame ni abinda zai hana ka bacci zai hana ni to wannan in ka dauko shi daga nan to zaka ga gaba ɗayan karantarwar musulunci ta abin da ya shafi a kaunaci juna a zauna lafiya da juna a so alheri ga juna to ana gina shi ne akan wannan to haka nan hubbul watan akan wannan gefen yake shigowa Allah madauki yace muke mu shi yasa kamar yadda muka ji daktar kawo mana nasoshi da maganganun malamai na tasirin wannan zance har yanzu in muka koma cikin hadisi zamu gani practically yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fito kamar da at-Tirmidhi ya ruwaito lokacin da ya fito lokacin hijira ya bar garin Makka sai da ya waigo ya kalli Makka yake cewa ma atyabaki min balad wa ahabbaki ilayya yace walaula anna qaumi akhrajuni minki yace ma sakantu ghayraki yace ba dan yace babu wani gari mai dadi mai kyau mai tsarki irinki wannan gari wato na Makka sannan yace babu garin da nake so irinki garin Makka ya duba fa ya waiga ya kalli garin ya faɗi wannan magana sannan kuma yace ba dan mutane na sun fidda ni daga cikin wannan gari ba da ban so in zauna a wani gari ba in ba shi ba wannan ya nuna me ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me san kasarsa ne kuma malamai da dama
sun yi istinbatin wannan hukunci na magana san kasa daga wannan babban zance daga babban mutumi shine babban halittar Allah annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam don haka ashe mutun ya rika tunani wai wannan kasar ma wai hatta cancanci a zauna ana zancen santa kaza da kaza ka koma zuwa ga abin da ya shafi wannan mabda'i na wala'i da bara'i wanda asalin sa ana gina shi ne akan addini daga cikin abin da na so dama mu ƙara fitarwa ya fito fili bambanta wannan san kasar da kuma irin abin da ya auku a wancan shekaru da nayi ishara zuwa gare shi har nace zamu dawo irin abin da ya auku na yadda aka zakule aka kwace kauna da shauki da soyayya bisa addini daga kasashen musulmi bayan an ruguza musu daulolin su ma to abin nan khilafar asali da take tafiya da a tafiya guda daya sai aka koma aka gutsutsura mu zuwa kasashe daban-daban kowa yana son kasar su ko kasar sa ita kadai wannan ma yana son abin da ya hada mu na asalin musulunci duk aka wurga zamanin shi aka creating abin da ake kira wannan nationalism to wannan masu shi da niyyar su da kuma tunanin su to amma mu ba wannan zancen muke ba idan ka ji ana zancen nationalism a babin asiyakin suka da zargi to wancan ake zargi shine irin abin da aka samu a kasashen larabawa alqawmiyya alarabiyya wato abin nan kishin kasa da kaunar larabci duk wanda ba balarabe ba balarabe baya san sa to musulunci bai yadda da wannan ba haka nan abin da kuma ya auko a kasashen farisa na abin nan ash-shu'ubiyya akwai wata kungiya da ake kira ash-shu'ubiyya su kuma kungiya ce ta mutanen farisa kai kun san me ake nufi da farisa wannan daular Iran ta asali sasani abin nan me ake cewa empire a wancan lokaci daga cikin sakamakon kasancewar larabawa da Allah ya dauka kasa kamakon karbar su ga manzon karshe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda da su ba komai bane a tarihi dan aka je aka cewa mutumin Rome ko aka cewa mutumin Farisa ga wasu mutane sunan su larabawa ba ma ya koda muwa kun san dai kissar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin abin da suka yi suka ruguza dole Farisa suka dawo da ko suka kafa tsari da kuma daula karkashin khilafatun nubuwa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora su akai to sakamakon haka an samu wata kungiya daga farisawa da suka kafa wata kungiya ake kiranta ash-shu'ubiyya kungiya ce ta aqida kungiya ce asalin abinda ta sa a gaba shine kyamar larabci da larabawa da gaba da larabci da larabawa to kun ga duk wannan menene a babin kaumiyya ne to a gun larabawan su kuma su ma da aka kaccacala su kasashe aka samu su wannan kishin ya zama sai mutumin da yake waccan kasa ko da balarabe ne ba ka san sa saboda ba kasar ku dai ba shi ma wannan ba abin so bane abin zargi ne haka wanda muke magana kuma wanda shine shari'a take so shine ka kaunaci kasar da kake zaune a cikin ta haka nan duk kasar da take asali tana jinginuwa zuwa ga abin da yafi komai daraja a gunka shine musulunci to shi ma ka so su ka kaunace su saboda wannan rabita ta musulunci da ta hada ku su kana son su wala'i dini yan uwanka kuma kana son su wala'i dini wa watani to wannan ita ce fuskar da naso in fito da ita kari akan abin da ya kamata mu ji insha Allah barakallahu fiku barakallahu fiku zance ya mutu ko Allah ta kamalan alheri wannan gaba tana da dadi kuma wannan gaba ita ce asalin ginshikin zancen zan sake mai da zancen nan zuwa ga dan uwana Dr. Jamil Muhammad Sadis shi kuma ya kara tabo mana ko a cikin alqur'ani shin akwai wannan kauna da mallan ke magana akai na gurin da kake zanne domin mu inda muke zaune yanzu ba ita ne Najeriya ba so da aka bisa zancen mallan in mun yi wa Najeriya fatan alheri mun kaunace ta mun so ci gaban ta ba mai laifi ko gafa ta mallan gaskiya ne gaskiya ne jima'a
saboda haka zancen mallam ai zance na kan ti na kan turba kawa ta mallam ko akwai wani karin bayani da zaka mana musamman ta mahangar alqur'ani tunda kai gwani ne wajen alqur'ani Allah maka Allah ya maka afwa to barin kauce ma qur'ani barin kuma hadisi lokacin da daktar yake magana akan hadithin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam na kalmomin da ya fada akan garin makka kwakwalwa ta hararo da abubuwa masu muhimmanci daga ciki shine a harshe a ilimin harshe idan abu girman shi ya kai girma a wajenka ko bai da rai ana mai da shi mutum a tattauna da shi shine abinda manzon rahama sallama yayi garin makka dan adam ne amma gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tattaunawa da makka har ma a karkashin statement din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar makkan tana bada ansa yana ƙara bayani to wannan ya fito ta hanyar aiki afwan ta hanyar magana to sai wata fa'ida ta fito ita ce ashe garinka da zaka so ka kaunace shi ba wai dole sai garin da aka haife ka a garin ba so yanzu dan Niger in yazo yana rayuwa a Nigeria ya kamata ya so Nigeria saboda nan ne garin sa yanzu me ke tabbatar da wannan Madina mu je Madina kun shirya Anas ya ruwaito cewa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya bar Madina in yazo zai shigo garin Madina da zarar ya fara hango gine-ginen Madina sai ya ƙara sukwanar abun hawansa saboda me shauki shaukin komawa garin sa da yake kauna duk da asali ba nan aka haife shi ba ina fata mun gane so kaga a can an yi bayanin kaunar da harshe anan kuma an yi bayanin kaunar da aiki Al-Hafiz Ibn Hajar lokacin da yake magana akan wannan hadisi yake cewa wannan hadisin yana tabbatar da falalar Madina tun daga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sukwani abun hawa din ya kosa ya hadu da abin da yake kauna ina Madina darul habibi ahqu an tahwaha wa tahinnu min tarabin ila luqyaha ma huwa al-jamal munal من الخواطر والتي سلبت عقول العاشقين حلاها لا كالمدينة منزل وكفى بها شرفا حلول محمد إياها صلى الله عليه وسلم تو مي حكما نيكي مغانا أكن درجة المدينة دمس أينتا sai yake cewa garin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ahqu an tahwaha ta cancanci ka kaunace ta wata hinnu min tarabin ila luqyaha sannan aga jikinka yana motsawa motsawar kauna saboda kosawa ka hadu da ita kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sai yace la kal madinati manzilun ba ayi ya madina ba a wajen samar da natsuwa da sanya farin ciki ga duk wanda yake cikin ta ka tambayi wanda yaje ya baka labari sai yace wakafa biha sharafan hulul muhammadin iyaha auka makale yace ya ishi madina matsayi da daraja da martaba kasancewar manzon rahama sallama dan madina ne dan madina ta ina ta bangaren kawunnan sa dan madina ta bangaren mahaifiya kenan dan madina ta bangaren rayuwa a ciki dan madina ta bangaren mutuwa a ciki to sai ibnu hajar sai yake cewa bayan bayyana falalar madina sannan wannan hadithin yana nuna ashe shaukin garin ka abu ne mai kyau tun daga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da aiki har Anas ya fahimta shi yasa abun tattauna akan shine wanda bai kishi ko wanda bai kaunar wanda bai so shine abun mamaki saboda saba ma asalin fitra allati fatala Allahu an-nas alaiha wani mai hikima ya faɗi wata magana mai tsada inda a ciki yake cewa akwai wani farin ciki da natsuwa
wacce duk yadda kai ba ka samun ta sai a garinka tare da waɗanda ka sani suka san ka yanzu duk kudin da zaka yi duk wata alfarmar da zaka zama kana da ita ka fi jin dadin kudin da jin da more ma alfarmar idan akwai wanda ya san ka lokacin da kake su kwana dokin alfarmar in ba san ka ba me ya amfani koda ko waɗanda za su sani suna tare da kai zuciyar su za ta motsa saboda wani abu da Allah ya maka amma kai kuma a lokacin ne gar din da dadin yake zuwa a rayuwarka yanzu in ka je kana rayuwa inda ba wanda ya san ka dan danan da kake ji na ni'imar da kake ciki be kai dan danan da kake ji idan ga wanda ya san ka kana more ma ni'imar da kake ciki ba sai yake cewa khallun nufusa wa hubbaha abladaha wa diyaraha wastajlibu inasaha yake cewa al'amari san garin mutun da san kasar shi ku daina wannan magana idan kuka ce za ku nemo wani farin ciki ba anan ba to za ku wahala ku karada duniya wajen nemo farin ciki wanda ba za a iya samun shi ba sai ta wannan bangaren idan na koma bayanin da babban malamin ya faro na hango wasu daga cikin ayoyin Qur'ani waɗanda suke tabbatar da wannan mas'alar zaka ga cewa akwai ayoyi da yawa wasu daga cikin ayoyin suna da rarrashin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam domin nuna masa cewa wasu daga cikin annabawan da suka gabata su ma sun fuskanci barazanar fitar da su daga garuruwan su duk da cewa suna tsananin kaunar garin wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lat'udunna fi millatina qala almala'u alladhina istakbaru min qawmihi lanukhrijannaka ya shu'aybu walladhina amanu ma'aka min qaryatina aw lat'udunna fi millatina qala aw law kunna karihin ku ji statement din Shu'aib yanzu koda muna zuciyar mu tana sosuwa ba ma so a fitar da mu daga inda muka rayu muke so yanzu ba za ku tausaya mana ba haka za ku fitar da mu awa mukhrijihum shine statement din manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wancan ayar ta wa qala alladhina kafaru li rusulihim malaman tafsiri suka ce wannan ayar a cikin ta akwai abu biyu abu na farko lallashin zuciyar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam tabbatar da cewa kamar yadda aka yi maka to jiya da shekaran jiya amma ɗan uwanka annabawa da manzanne abu na biyu nuna rashin ta ido da kafare suke da ita wajen cutar da annabawa har su cutar da su akan abin da suke tsananin kauna kuma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala shi ma ya ambaci wannan a haƙƙin sa inda yake cewa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yukhrijuka aw liyuthbituka aw yukhrijuka aw yaqtuluk wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin duka waɗannan suna nuna yadda Allah subhanahu wataala ya san cewa zuciyar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam tana son garin sa haka nan Allah subhanahu wataala ya ambaci wasu ayoyi akan wasu al'ummomin ma da suka gabata waɗanda waɗannan bayanan suna nuna cewa dai san ƙasa wata fidira ce kamar ka ce jini ne da tsoka idan ka ce zaka raba jini da tsoka to ba za a samu lafiyar tsoka ba ko kuma ka ce garai amma babu numfashi ta ya zai yi to haka dan adam yake da kauna da san inda yake rayuwa walau annaka tabna alaihim an ibtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita malaman tafsiri suka ce wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin ta da a ce waɗannan waɗanda suke fito na fito da al'amari na inji Allah da addini da kiran da annabawa suke yi da zamu wajabta musu aniktulu anfusakum ku kashe kawunan ku kawai Allah ya kalli kowa ya ce to yanzu ku kashe kanku umurni daga Allah sai aka ce awikhruju min diyarikum ko kuma ku fita daga garuruwanku sai Allah ya ce ma fa'aluhu illa qalilun minhum kadan ne daga cikin su wanda suka yarda da Allah za su aikata fa'idar anan ita ce
ku kalli yadda Allah ya ambaci fita daga gari tare da kashe kai girman san gari ashe babba ne mun fahimta sannan aka ce ma fa'aluhu illa qalilun minhum kadan ne sannan asali ma umurnin ba ai ba a ambace shi ba a matsayin misali sai dan an san girman shi ina fata mun fahimta saboda haka ya kamata mu fahimci cewa wannan al'amari ko wannan topic na abin da ya shafi san ƙasa san ci gabanta san alkhairi gare ta wani bangare ne wanda yake ginanne wanda yake akwai shi a cikin addinin mu shari'ar mu ta shari'ar musulunci ta tabbatar akan wannan annabawa suka rayu sahabban manzon Allah rahama sallama akan haka suka rayu an yi a gaban manzon rahama sallama ki san gari da bege da kauna kuma bai ce komai ba ya inganta kamar yadda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito hadithin Aisha cewa lokacin da aka yi hijira daga cikin waɗanda suka fi yin jinya da ciwo Abubakar da Bilal Abubakar saboda tsananin ciwo har yana ganin kamar ajali ya zo masa ne kila kamar rayuwar ba za ta yi tsawo ba sai ya ta maimaita kullum ri'in musabbahun fi na fi ahlihi wal mautu adna min shiraki na'lihi yace mutum yana rayuwa yana waye yana gari yana waye masa yana rayuwa a cikin iyalansa amma bai sani ba kila mutuwa ta fi kusa da shi fiye da yadda hancin takalminsa ke kusa da shi sai Bilal shi kuma sai ya faɗi wasu al-abiyat al-khalida wasu zantattuka na hikima waɗanda malaman tarihi suke maimaitawa a matsayin babi ko bakkakkiyar misali na san ƙasa ko san gari da begensa da ƙaunarsa duk lokacin da mutum yake halin rashin lafiya indai ƙwaƙwalwarsa tana iya tariyar tunani to abubuwan da ya damu da su suke zuwa a ƙwaƙwalwarsa ko ba haka ba to Bilal a lokacin sai ya dinga daga cikin abin da aka ruwaito yana yawan faɗa ala laita shi'ri hal abitanna laylatan biwadin wa hawli idhirun wa jalilu wa hal aridan yawman miyaha majinnatin wa hal yabdu wanni wa hal yabdu wanni shamatun wa tafilu yake cewa inama inama sanda jinya ta yi jinya kenan ga rashin lafiya sai yake cewa shin akwai yadda zai yi wata rana ko ina ma da zan ga kaina ina a cikin daren nan kawai in ganni a wani kwazazzabo kwazazzabe ina yake nufi garin Makka wa hauli idhirun wa jalilu a tare da ni ko a gefe na akwai waɗannan ganyayyakin da bishiyoyi ƙanana waɗanda suke masu wuyar sha'ani yana nuna cewa garin babu ƴaƴan itatuwa sai waɗannan ganyayyakin waɗanda ba masu amfani ba sai malamai suka ce kafin mu ci gaba wannan yana nuna al-Imam al-Ghazali yake cewa wannan yana nuna cewa ko da garin ka babu komai a ciki fako ne to ya cancanci dai ka kaunace shi sai yace wa hal aridan yawman miyaha majinnatin yace yaushe zan samu dama har in dan shiga garin Makka in dan kurba daga dan wannan tafkin na majinna wanda yake bayan garin Makka in ba zan samu wannan ba wa hal yabdu wanni yabdu walli shamatun wa tafilu to in hango wannan waɗannan manya-manyan duwatsun na garin Makka ma in yi arba da su ya ishe ni zan ji sauki zan yi farin ciki wannan ya isa ya nuna maka yadda sahabbai suka kaunaci garinsu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daidai lokacin da hijira aka yi annabi bai ce kai hijiran ku har yanzu ba ta yi ba me ye dalili saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya san wannan fidira ce to kuma tunda fidara ce babu cin karo da yadda suka kaunaci garin da suka zo yanzu Madina suka ansa kiran Allah da kuma kaunar da suke ma garinsu wallahu alam bayan Allah inda za mu biyo wannan biye wannan to sai dai mu tsaya a nan gurin har a tashi a karatun
saboda yanzu nan in na sake tsokanar su nace to a duba mun kuma irin yanda annabawan Allah da yanda manzon Allah da sahabbai suka yi ta yin addu'a wa garuruwan su da musu fatan alheri irin abun da da yawa daga cikin mu ba sa yin addu'a wa kasar mu Najeriya nan ma akwai abun cewa amma ba zan bada wannan damar ba a'a ai abu ne a fili ko sunayen kowa ka kalla ayyukan malaman ya tabbatar da cewa ashe mutun ya kaunaci garinsa har kullun a ringa jingina shi zuwa gare shi ba an mato shi sai an hado shi da sunan sa jiya nan nace muku sunan wani malamin da zai gabatar da wannan lacca wa Sheikh Jamil Muhammad Sadisu Zaria har nace muku azzazzaki kuka ita dariya yanzu malami na anan gudu sunan sa Malam Abubakar Muhammad Sani birnin na yayin da ɗaya malamin nawa kuma Dr. Ibrahim Jalo to har ne almajirin su suna na yana hada da garin mu wanda ke gwada maka cewa ashe fitra ce saboda haka zancen da malam ya faɗa na ƙarshe mai matukar muhimmanci ku kiyaye shi cewa da Bilal duk da cewa garin gari ne wanda yake babu wani abin sha'awa babu wasu abubuwa na ƙayatarwa amma sai ya ambaci abinda garin yake da shi a haka da yake son kayan sa irin abinda wani mawaki ke cewa biladi wa in dhannat alayya azizatun wa ahli wa in dhannu alayya biladi wa in baqat alayya azizatun wa ahli wa in dhannu alayya kiramu cewa gari na koda ya koya yake koda ina takura a cikin sa kai iyalai na koda suna cutar da ni ni a guri na suna da daraja suna da matsayi saboda haka gwargwadon yanda kake kaunar kasar ka gwargwadon hankalinka zancen Malam Jamilu da ya ambata ko malam ma ya tabbatar da shi wannan zai kai mu zuwa ga wata gabar ta daban don mu bar wannan gabar gafar ta malam da yawa daga cikin mutanen nan namu ma'aikatan gwamnati ne kuma suna da damammaki da aikin tsarin aikin su ya ba su hakan nan cikin waɗanda ba su zo ba a nan gudun akwai manyan shugabanni shin gafata malam mutum ya yi hidima wa ƙasa ya ba da gudunmawa wajen bunƙasa ta wajen raya ta wajen inganta ta wajen taimakawa wajen haɓakar ta shin wannan zai iya samun lada ko shi ma za a kirga cikin abin da yake addini alhamdulillah ina ga kafin ɗan yi takaitaccen bayani ina ga lokaci ya tafi akan wannan ina son na ɗan yi tsokaci domin fa'ida ta kammalo sosai hadisin ƙarshe da Dr. Abinnan Jamil Muhammad Sadis ya yi ishara a kansa hadisin na Aisha hadisin da Imam al-Bukhari da Tirmidhi da wasu sun ma suka ruwaito na maganar da bayan an dawo Madina aka yi ta samun rashin lafiya daga wasu sahabbai wato inda na Aisha take cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina wato wajadaha aw bai ardillahi ya samu Madina ta fi kowace ƙasa yawan wato ciuce-ciuce ga ko ciuce-ciuce ake cewa ko ciututtuka yawa ciututtuka ta fi kowace gari yawan ciututtuka musamman ga baki kun san wasu in sun zo sabon wuri sabon yanayi haka sabuwar iskar shaka za ka ga cewa za su yi ta fama da ciututtuka haka to saboda haka Nana Aisha ta ce fashtaka Abu Bakr sai dai na Abu Bakr ya ta fama da rashin lafiya ta ce faƙala Annabi sallallahu alaihi wasallam taban ya ta fama da rashin lafiya ya faɗi maganganun nan da aka faɗa yanzu na tuna Makka na nuna haninsa da shauƙinsa ga Makka kada ku manta yana Madina ne to kuma kada ku manta asalin lamarin a cikin musulunci shine duk garin da ka samu kanka ko kasar da ka samu kanka
to kuma fa akwai wajibcin ka nuna soyayya ga wannan kasa soyayya da take cikin da'irar islama wannan shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam nan da ne ya daga hannu kamar da yazo cikin hadisin yace allahumma habbib ilayna almadina ka hubbina makkata aw ashadda wa sahhiha wa barik lana fi muddiha wa sa'iha wa qul hummaha faj'alha fil juhuf nan da annabi sallallahu alaihi wasallam hankali sa ya tashi mutane ne suna madina yanzu an dawo madina da umurnin Allah madaukakin sarki ayi hijira an dawo madina amma yanzu ba ta madina ake ba ana maganar a koma makka ne alhali yanzu madina ya kamata a nuna mata kauna ba a ci a ki makka ba amma kuma akwai wajibcin a so madina saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tadakhuli yace allahumma habbib ilayna almadina ya allah ka soyar da madina gare mu muji muna sonta irin yadda yanzu abubakar yake kukan maganan makka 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 subila suke maganan makka makka to ka cusa soyayyar madina cikin zukatansu habbib ilayna almadina ka hubbina makka aw ashadda ko ma muji yanzu muna son madina fiye da yadda muke son makka sannan wa sahiha kamai da madina fage ne wanda baki in suka zo su ji suna cikin lafiya lau ba matsala ba komai wankul hummaha zazzabi zazzabin nan da ke samun mutane baki in sun zo cikin ta to wato ka abin nan ka cire wannan zazzabin wankulha ila aljufa kai can jufa can can wajen tsakanin sa da madina wajen kilomita 400 aje shi can sannan wa barik lana fi muddiha wa sa'iha ka sanya mana albarka a cikin mudu mudun madina da skelin madina wa barik lana fi muddiha wa sa'iha to kaga anan a cikin hadisin ya nuna mana irin yadda kishin kasa ko kuma son kasa da jan kasar makka da suka dawo madina suke yi kuma abinda ya kamata hada son biyu kuma watakila su so madinan fiye da yadda suke son makka wannan shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam nan da ne istiraki ya roki ubangijinsa ya cusa soyayyar madina a cikin zukatansu kenan kada kake dan Najeriya kai kam a matsayinka na musulmi mai son annabi fiye da yadda yake son kansa mai son Allah fiye da yadda yake son kansa mai imani da alqur'ani da hadisan manzon Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu kai babu maganan kin kasarka wannan shine musulunci bayan karin wannan bayani me tambayar Abu Aisha kace so ma'aikata zan canja tambayar malam to canja na'am da wata malam wasu da shi da yanzu duka malam kun yi mana tasiri cewa mu kaunaci kasar mu mu so kasar mu ba laifi bane ba to malam a lokaci guda kuma koda kada soyayya ta zamto ta baki shi malam mai da wannan soyayyar daga baki zuwa aiki ta hanyar yanda ta hanyar misali mutum ba zai ci amanar kasa ba kuma mu dauki waɗanda suke cin hanci da rashawa a cikin ayyukan da ƙarshe zai bayi zuwa ga lalata ƙasar ko durƙusar da ƙasar kamar yadda yanzu ƙasar mu ake magana babu wani abin da yake lalata ta yake hana ruwa gudu komai aka ɗauko baya iya wato ba iya samun nasara a ciki in ba matsalar a cin hanci da rashawa ba shin maciyin hanci da rashawa yana kuwa ƙaunar ƙasarsa na'am ina kuma takaka za a ce mai cin hanci da rashawa kuma yana kaunar kasarsa sai dai bisa riyawa kawai yariya da bakinsa ko a riya masa amma dai bisa hakikanin lamari ai babu maganar cin hanci kuma da kaunar kasa saboda haka wajibi ne ma'aikatan kaunaci kasarsu musamman ma kuma waɗanda kusan kulawa da ƙasar a aikace yake hannayensu jami'an tsaron mu
sojojinmu da dan sandanmu da sauran nau'uka na jami'an tsaronmu ya kamata bayan masu ne jagororin su amma su suke aiwatar da abun aikata su suke da makamai a hannayensu a bisa dokar kasa saboda haka su nuna kishin kasa sosai wani zai ce ko ma tsarin yan sanda kamar da su yan sanda suke fara ni ban sani ba in dokar su ce haka su gyara a ce barayi sun shigo gari a ce ba za a tinkare su ba ana bukatar sai ayi wasu dabaru sai sun gama duk abin da za su yi wata kila can bayan kwana ɗaya ko kwana biyu a ce za a dan bi su a hankali an dan kama wa kadan kadan bayan kuma sun kashe wanda za su kashe sun kwace dukiyar wanda za su kwace wa dukiya to gaskiya dai abinda muke son a yi anan shine jami'an kasar mu su zamanto wato jarumai wanda wannan shine cikar kishin kasa a wurin su sannan ai dubban abu da za a ce wato ana tsoron faruwar sa idan aka tinkari masu laifi ko yaki da masu laifi shine rasa rai ayin akwai asalin imani ka mutu domin kare kasar ka da al'ummar ka kai shahidi ne aljanna zaka tafi fa matukar an cika sharadi sharadin shine asalin imani in babu imani wannan wata matsala ce da ba domin hadisi ya inganta imam abu daud da tirmizi da nasa'i da wasu sun ruwaito hadisi daga sahabi sa'id ibn zaid cewa ya ji manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa man qutila duna malihi fa huwa shahidun ومن قتل دون دينه فهو شهيد ومن قتل دون دمه فهو شهيد ومن قتل دون اهله فهو شهيد النبي صلى الله عليه وسلم yace duk wani wanda aka kashe shi a lokacin da yake kare dukiyar sa shahidi ne ma'anar shahada shine tafiya aljanna fa haka nan waman qutila duna dinihi wanda aka kashe shi lokacin da yake kare addinin sa na musulunci addinin gaskiya shi ma wannan shahidi ne waman qutila duna damihi wanda aka kashe shi a lokacin da yake kare kansa wani yazo yana son kashe shi yana kare kansa don kada wancin ya kashe shi amma kuma wancin ya samu nasarar kashe shi yayi shahada aljanna zai tafi haka nan waman qutila duna alihi wanda aka kashe a lokacin da yake kare iyalansa idan ya zamanto a kashe ka lokacin da kake kare dukiyarka aljanna zaka tafi a kashe ka lokacin da kake kare kanka aljanna zaka tafi a kashe ka lokacin da kake kare iyalanka matanka da jajanka abinda duk zai gaskata a ce halinka ne aljanna zaka tafi min babi qiyasil aula lokacin da kake kare kasarka wanda kare kasar ka yana nufin kare ahalinka yana nufin kare kanka domin duk wanda ya kare kasar sa ko kasar sa ta karu tamkar shi ma ya karu tamkar iyalansa sun karu saboda haka wannan yana daga cikin abinda ake kira qiyasul aula a ce wanda ya rasu ko ya mutu a lokacin da yake kare kasar sa yake son wato ya share kasar sa daga miyagu dan aljanna ne saboda haka mai na tsoron mutuwa Abu Abdul Wahab shekaru na wata kila da kadan za su binaka amma muna ga da za a dauki yan sanda yanzu fa a shirye muke za ku ga irin abin da za mu da za mu shiga soja to bellantana kuma kan nemu irin su Abu Aisha da saboda haka jami'an tsaron mu da shugabannin mu kama daga shugaban kasa zuwa kasa gwamnonin mu da shugabannin kananan hukumomi da musu da masu taimaka musu ministoci commissiononi da sauransu wajibi ne a gujewa duk wani abin da ke ruguza kasa abubuwan da ke ruguza kasa wanda suke sahun gaba wurin dukkan masu hankali na duniya suna kan musulunci ko ba sa kan musulunci shine cin hanci kuma duk kasar da aka ce sun kubuta daga cin hanci insha Allah ta'ala za ku tarar da akwai me akwai bunƙasar kasa da ci gaba Mao Zedong ko Zetong na China
wanda ya jagoranci abin nan juyin juya hali na communist kun san dai communist mummunar aqida ce a fiskar addini don bata yadda ma akwai Allah ba amma da yake yana daga cikin sunnonin Allah madaukakin sarki duk wanda ya aiki tukuru yana iya samun natijar sa mai kyau babban abin da suka sa a gaba a cikin wannan mummunar aqidar shine akwai maganar kishin kasa fifi ta maslahar kasa maslahar al'umma akan maslahar mutun ɗaya shi kadai kawai haka shi yasa suke da tsananin dokoki wurin harkar cin hanci da rashawa kuma kun ga a kwana a tashi a lokacin da suka ji hali dun bindigogin su duk bai wuce irin na adaka ba a yanzu ana kafada da su da kasar da take cewa tafi kowace kasa karfin tattalin arziki ko tafi kowace kasa technology a duniya saboda haka babu kishin kasa babu maganar cin hanci da rashawa muna fata Allah ya taimake mu kun ji abinda malam ya ce saboda haka zancen ba wai na baki bane ba ba wai kawai a rubuta a gaban teburi bane ba ko a sa riga ko a sa hula da cewa change begins with me no zancen na maganar aiki ko kuleman kafa ta malam mun fara da mutane baki daya mun yi magana akan abin da ya shafi malam ya yi magana akan abin da ya shafi cin hanci da rashawa da hatsarinsa wajen rusa al'umma da cewa al'umma ba za ta bunƙasa ba matuƙar akwai shi to malam ina so mu ɗanyi wani zango ne a wata gaba wato ya kamata a ce mun ɗauko tunɗansu kamar yadda cin hanci da rashawa yake ruguza al'umma hakan na rashin bin doka da oda da kuma da'a wa shugabanni yake rusa al'umma to amma malam ina so a shigo mana ta bayanin wasu haƙoƙi in akwai su da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora wa mutane na su kula da shi na shugabannin a kuma haɗa mana da cewa su wa shugabannin manzon Allah da ya ce inna hala amana wasu abubuwa da muka san cewa suna kawowa ruguza ƙasa waɗanda ana ganin kamar daga gurinsu yake fitowa su ne me ya kamata su yi nisan da su ko kuma dai su in sun yi Allah ya halatta musu ta bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in zan fara da tambayar ko tarafin gefen tambayar na ƙarshe shine abin da ya shafi shin akwai wasu haƙoƙi ne da Allah ya dora haƙoƙin su mabiya al'umma waɗanda ake jagoranta haƙoƙinsu da suke kan shugabanni wannan haƙiƙa akwai shi al-imam al-mawardi daga cikin malaman shafi'i a cikin littafinsa al-ahkam as-sultaniya ya kawo wasu haƙoƙi ya ambaci abubuwa har guda goma wanda su ne usul ginshiƙai na abin da ya shafi haƙoƙin mutane a kan shugabanninsu babban abin da ya fara ambata shi ne kare addini wajibi ne a kan wanda Allah ya ɗorawa amanar al'umma a kansa ba da kariya ga addinin musulunci duk da yana magana a context ɗin siyakin shugabanci na musulunci da tsari da zamantakewar musulmi in dai akwai shi to haƙƙi ne akan duk wanda Allah ya ɗora wa shugabancin al'umma to abin da ya fi komai ƙima a gun al'umma shi ne kula da wannan janibi na addinin mutane mun sani daga cikin ad-daruriyatul khams da shari'a malamai suka fitar suka kusan ijma'i a kansu cewa suna daga cikin usuli na abubuwan da necessities ne a cikin shugabanci tilas a same su kiyaye addini kiyaye rayuka daga addini sai rai kiyaye dukiya kiyaye zurriya shine progeny da kuma kiyaye mutunci waɗannan abubuwan shari'a ta yi ittifaki akan wajibi ne a kiyaye su
kuma duk abin da za a ake nema a samu na hadin kan mutane domin a yaki abin da yake threatening waɗannan abubuwa biyar to tilas ne a hadu kai a kansu in misali wani zai dagulawa mutane addini to ba magana ce ta cewa babu ruwan gwamnati da shi ba a haƙƙi ne a duba duk da muna cikin wannan abu da ake fada cewa ana rayuwa ta zamanin ko shugabanci irin na demokradiyya ko akwai albar menene ake cewa fadin yancin fadin albarkacin baki haka kuke cewa ko yawa akwai yancin kowa ya fadi abin da yake so to hakika amma ai ba kowanne abin da kowa yake so ne kuma Allah ya yarda da shi ba kuma bai kamata kana shugabancin jama'a ya zama kana bangaren samar da fushin Allah ba wannan yana da muhimmanci a ce an kalle shi sannan wajibi kiyaye rayukan mutane duk abin da zai daga hankalin a ce an kashe ran musulmi guda daya kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ambata ya ce gara a ce an rushe Ka'aba da an rushe ran musulmi guda daya kaga dai girman dakin Ka'aba a gurin Allah ita ce alqibla duk musulmi to jinin musulmi daya ba ana nufin musulmin jinin yafi Ka'aba daraja ba a'a zub da jinin sa ka kalli wannan mejin wani lokacin wasu sukan kasa fahimtar wannan zancen su ji ana fifita mutun yafi to ba wannan din ba duk illa ka iya cewa amma wannan din ne a matsayin sa na dan adam yana da daraja a gun Allah Allah ya ambaci ya karrama shi to a tsare jinin sa duk wani abu da ya fito yake threatening yake kawo barazana ga al'umma ai ta kashe mutane to shine top priority shugaba ya aje komai ya mai da hankali kan wannan lamari yafi komai muhimmanci domin idan babu rai to babu zancen zuwa kasuwa babu zancen zuwa masallaci babu zancen aure babu zancen yin ƴaƴa ba zancen komai fa in aka ce babu rai yanzu a ce barayi ko wasu ƴan fashi ko wasu da irin wannan mutane ko bandit da sauransu su je gari guda a ce an tashe shi a tashe shi gaba ɗaya ba shi sun bazama sun shiga daji ba a zancen maciji zai saru wannan me zai faru ba ruwan kawai inda zai tsira da rayuwarsa nan zai gudu kuma wannan zancen ka kasa jinsa ko a labaran duniya da ake faɗa na wasu ƙasashen wanda suke su ƴan gata ne mutum ɗaya ko hatsarin mota aka yi a wani garin ko jirgin ƙasa mutum biyar za su mutu duk sai an gaya muku daga gidajen da suka fi kowanne gidaje ƙarfi wajen ba da labari amma mu namu a kullum jinin yana zuba kasuwanni suna tashi masallatai babu sallah kasuwanci duk komai ya tsaya a wasu garuruwan a wasu daga cikin jihohinmu amma ina labarin yake a ƙasarmu ma mu yanzu har mun saba da jin labarin wani ma daga an faɗa ce to Allah dai ya zauke Allah ya ba su zaman lafiya shikenan an gama wannan abin yana cikin abin da yake wajibi tilas a haɗa kai ba magana ce ta mu zo mu zauna mu da ake shugabanta mai ta zagin su mai ta ci musu mutunci ba ko maganar wannan abin yanzu mu tsallake ta kuma halin da muka dauka musamman mu samari a social media ko a ina cikin samari ko to mu dai samari abinda gaskiya galibi samarin mu muka dauka mun dauki halin yan siyasa irin maganganun da suke na zagin juna da cin mutuncin juna mu ma mun zo mun dauke su duk wanda ya saba maka a ra'ayi yanzu nan zaka tsine masa haka gaya masa maganganun da kai da shi ne zaka ji kunya mu ji tsoron Allah mu kyale waɗannan abubuwan nauyin shugabancin da Allah ya dora musu ba kaɗan bane kuma Allah ne ya sanya suke gudanar da shi amma mu haɗa kai da su cikin abin da zamu iya wajen cewa mu ga an kawo ƙarshen wannan abu duk abin da zai sa wannan lamari ya tsaya na kashe-kashen nan da hana mu zuwa kasuwanni da hana mu tafiye-tafiye duk a cikin firgici abin yana nema ya zama wani normal abu har an saba
yanzu an san hanyoyin da za su biyu da hanyoyin da ba sa biyuwa kuma shikenan mun zauna mun yi shiru nan gaba ba a san kuma ta ina za a biyo ba waɗannan hanyoyi ne waɗannan gidaje ne ma kila ba za su zauna ba to dan haka haƙƙi ne akan shugabanni duk abinda suke aikatawa muna roƙon Allah ya taimake su akan aikata alheri to gaskiya wannan abun shine sama da komai a gaban su ai duk abin da za a yi na goyen na neman goyen baya daga federal government ne daga me na san duk suna yi to amma ai mu kuma mutane a ba su goyen baya alal aqalla na addu'a maimakon zagi alal aqalla addu'a Allah ya ba su dama su tsaya su yi abin da ya kamata daga cikin waɗannan haƙoƙi akwai haƙƙin tsare goda duk malaman musulunci fa sun faɗi wannan kun san bambanci tsakanin addinin musulunci da sauran addinai shine su sauran addinai sun yadda su fita daga addinan nasu su bari wani abin da ba addinin nasu ba ya zama shi zai tsara rayuwarsu mu ko a musulunci yadda zaka yi tari me zaka ce in kai atishawa yadda zaka shiga ban daki da kafar hagu ka fito da kafar dama yadda zaka shiga masallaci yadda zaka gaisa da dan uwanka yadda zaka girmama iyayenka yadda zaka yi kaza duk komai mu shi musulunci life ce gaba daya ka ko ashe tunda haka ne akwai bukatar ya zama cewa wato duk abin da zai sa rayuwar ta tafi muna da shi tintin malamai sun rubuta mana a cikin littafin fiqh an faɗa ga yadda za a yi kaza ga yadda za a yi kaza shi yasa abin da ya shafi wannan haƙƙi na uku tsare boda boda ba sabon zance bane ba iya turawa ne suka zo da maganar boda ba illa dai sun zo sun shimfiɗa nasu da suka gutsutsura mu suka yi demarcating bodoji al'ummomin da suke an san su asalinsu guda aka zo aka datsa su aka hada su da wasu al'ummomin ba asalinsu guda ba can wancan gefen shi ma aka dauki wata kasar aka shigo da ita cikin wata aka raba wata da wata wanda yake in ka koma yanzu misali da Niger da arewacin Najeriya gefen Katsina Kano Sokoto Kebbi da sauransu duk al'umma guda ɗaya ce in ka koma Kamaru da Adamawa abu kusan abu daya amma Bature da yazo me sai sake waɗannan bodoji ya kawar da su to kiyaye waɗannan al'amura ba ina nufin wannan bodoji kawai ba a'a duk abin da ya shafi waɗannan eriyoyi abin da zai sa hankalin mutane ya tashi to shugabanni su tashi tsaye su ga cewa sun yaki wannan abin an zauna al'umma ta zauna daidai daga ciki har yanzu haƙoƙi a samu wakilci mai kyau yanzu abinda ake yi ana representative democracy waɗanda za a zaɓe su daga ƙauyukan su da ba komai bane su sai a zaɓe su sai su taho Abuja suna wakiltar al'ummar su a ji tsoron Allah ya zama cewa haƙiƙanin wakilcin ake yi mutum ya zama ya zo a matsayin mutanen ƙauyen su mutanen local government ɗinsu guda biyu da wuri kaza da wuri kaza duk abin da zai shafi wannan al'ummar a tsaye yake ya kare don haka fa yazo ba don wani abu ba amma a yadda abubuwa suke tafiya yanzu kusan wata rayuwa ce ta daban muke ciki kuma wannan talaucin da ake ciki gashi ƙara buɗaɗa yake wani in ya riga ya taho ba kama san labarinsa ba wani ku gaisa ma wahala ne da shi ya nuna ya san kama wahala ne kuma yana yin irin wannan yana taka wannan mataki shikenan ya canza abokai ya canza rayuwa ba shine wannan da ka san shi ba sai kuma bayan wani lokaci idan fatarar zaman ta kare kuma azo ana sake lallamin mutane ana so harkar zabe na san waɗannan abubuwan duk kun san su don Allah waɗanda suke wannan wakilci da waɗanda suke shugabanci sawa'un National Assembly da sauransu da kuma kowanne irin wakilci ma shugabanni su ji cewa hakika su bangare ne na al'umma in al'umman nan ta zama ta wargaje ba ta da wurin sallah ba ta da kasuwa ba a zaman lafiya kullun kisa
to fa babu wanda za a yi shugabanci kaga shugabanci ya tashi don haka don Allah a taimaka duk abin da ake yi to bai kai jama'a su zauna lafiya muhimmanci ba a taimaka a hada kai a ga cewa wannan al'amura sun tafi in ba shi haka abin da ya shafi kare dukiya kare mutunci da sauransu duk na san kun san su haƙoƙin kuma su shugabannin akan mu kullum muna yawan fadar sa wanda shine daga ciki abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya dora mu akai at-ta'atu fil ma'ruf as-sam'u wa ta'ah wa an yakuna dhalika fil ma'ruf ma'ana su fada mu ji sannan kuma mai musu da'a cikin umarni wanda bai saba wa ni Allah ba in an samu cewa ayi abin da ya saba wa Allah wannan ba zai yiwu ba abin da ya saba wa Allah kar ayi da'a cikin sa amma duk abin da yake kuma maslaha taqtadihi shi kuma mukalla akwai abubuwan da ijtihadi ke shigowa to duk waɗannan abubuwan wajibi ne mu kula da su mai musu da'ar da za a zauna lafiya mai musu addu'ar a zauna lafiya amma kuma su ma su kula da wancan abin da yake haƙi ne da Allah madaukaki ya dora akan su Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu Allah ya hada kanmu baki daya duk abin da zai warga zamu kuma Allah ya warga zashi kafin ya iso gare mu wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin muna godiya saboda waɗannan gwalagwalan kalmomi da Allah ya faɗa mana domin sai an hada karfi da karfe ne bangarori guda biyu gabanin abun kasa kasan idan ɗaya bangaren na yin abin da ya dace ɗayan baya yi kaga za a jima ana guri guda da wannan zan miƙa tambaya ta zuwa ga Dr. Jamil Muhammad Sadis Abu Abdullah gafarta malam zan so kaman bayani waɗannan abubuwa ne da ɗan ƙasa zai yi waɗanda za su taimaka wajen bunƙasa gurin da yake ƙauna gurin da yake so gurin da yake rayuwa gurin da yake fatar ya ci gaba zan iya juya tambayar ma in ce maka wane ne ɗan ƙasa na gari ko shi ne mai wancan halin ko kuma ba shi ba ne ba tabbas wannan gaba tana da matuƙar muhimmanci ita ce kamar practical aspect na lecture ma'ana abinda yake a ciro shi daga duniyar tattaunawa zuwa duniyar aiki na yau da kullum wasu abubuwa mutum zai yi wanda zai tabbatar da san shi ga ƙasarsa ko inda yake rayuwa gaɓoɓi guda biyu waɗanda manyan malamai suka yi bayani a kai ma'ana kauce ma yin abinda zai cutar da ƙasa shi ma alama ce na san ƙasa wanda aka tambayi dakta a kan tasirin cin hanci wajen kawo zagwanyewar cigaban ƙasa na gaba shi ne usainin tambayar ma'ana abinda ya shafi bin dokoki ko shakka babu waɗannan ɓangarori guda biyu idan ka baje su za ka ga suna da ‘ya’ya da yawa idan za mu bayar gaba-gaba za mu iya cewa daga cikin manya-manyan abinda mutum zai yi wanda yake nuna cewa yana ƙaunar ƙasansa yana ci gaban ƙasansa shi ne abu na farko shi ne ya so ƙasan san gaskiya ma tukuna dalili shi ne da zarar ka so abu san gaskiya to ba ka buƙatar a ce maka ko me za ka yi a mataki na gaba da ka so wata 'yar budurwa ya kai sai ka je neman aurenta sai ka je kaza ko ba haka ba misali ma'ana sai ka tashi ka yi abin da ya kamata so lokacin da ka so ƙasar ka so na gaskiya to wallahi al'azim duk abin da zai cutar da ƙasar ka ko ka ga ana yi kai shiru ko kuma a haɗa baki da kai a cutar ba za ka yi ba kuma yana da matuƙar muhimmanci mu gane cewa wato cutar da ƙasa ko ai amfani da kai a cutar da ƙasar ka wato ba ƙaramar masifa bace a cikin al'umma dalili shine kai fa kai ma kana rayuwa a cikin garin fa ƴan uwanka da danginka suna rayuwa a garin
wannan alama ce ta rashin imani da rashin tausayi kuma da jahilci din jahilci yakan kai har mutun yayi abin da zai cutar da kanshi da kanshi misali dan girman Allah ina san ƙasa da kishinta da san alkhairi gare ta ga dan kwangilan da aka bashi yayi titi yazo yayi 50% abin nan quality misali ina kishin ƙasa ina san kuma an jima da kawun shi da babban sa zasu yi su ba titin si hatsari ma si hatsari kuma yana da kyau mu fahimci cewa in zamu cire wannan tattaunawar mu komar da ita ta babin wa'azi mai sosa zuciya wallahi wannan topic din sai ai kuka akan shi dalili shine wanda za a hada bashi baki da shi a cutar da kasa ko wanda zai karbi hanci akan wani abu domin a dauki abin da yake gaskiya a canza shi ko a canza masa fasali ko dan kwangilan da zai zo yayi abin nan abinda bai kai quality da ake bukata ba duk sun manta cewa akwai hisabi gobe a gaban Allah cewa za a tirke kowa ina ka samu wannan kuma ma'aikacin gwamnati ne kai daga cikin abinda zaka bayyana san kasarka da kishinta na gaskiya shine me laifi in kai rayuwa daidai albashinka me yasa zaka daura ma kanka abinda yafi karfin albashinka har sai ka zo kana karba da hagu bayan gashi Allah ya maka dama mai albarka dole ne mu canza wannan tunanin idan muna son kasar mu ta ci gaba sai ka dauka cewa kamar a duniya ba wanda yake son kudi irin yadda mutanen mu kenan muke son kudi kuma abinda Allah ya rubuta maka zai zo maka inna ruhal qudus nafatha fi ruhi annahu lan tamuta nafsun hatta tastamila rizqaha ba wanda zai bar duniya ya bar wata kwayar shinkafar da Allah ya rubuta masa to amma gaggawa da hanzarin sai ka sami wannan abin ta wata hanya ita take dagula lissafi ka mutun ya ciyar da iyalansa yayi kaza yayi kaza a'a lalacewar yanayin misali ta huce nan a'a magunguna ne an shigo da su su ma ba masu inganci ba wanda yake tsara a boda yana gani aka bashi wani abu ya bada dama aka shigo da magungunan nan aka zo ana tasha ana mutuwa sakai bayani a gaban Allah a'a takadda kirikiri an san takarya ce wannan ka zo ka dauka ka rattaba hannu satuktabu shahadatuhum wa yusalun ta tambaye ka ranar kaza ga watan kaza kai signing a office ɗinka kaza akan ƙarya rayuwar nan ba za a yi ayita a wuce bane haka nan akwai lissafi akwai tirke kowa a gaban Allah ya bayani akan kwabo da kwandalar da ka tara abun bakin ciki abun motsa zuciya da sanya kurgici da razani ga zuciya mutum ya zo ya handimi dukiyar da shi laqibla lahu biha lashi da danginsa a rasa me za a yi da su wasu dukiyoyin har su lalace su zagwanye bera da burage duk su cinye anya akwai tsaftataccen hankali ana ya kamata mu gyara karka ce a wannan bayanin na shugabanni ne kai ma shugaban kanka ne a inda kake ina muke yar traffic din nan ba za mu iya tsayawa kowa ya wuce ba duk daga nan tsare wato jama'a abinda yake bambanta gandun daji na dabbobi da mutane shine mutane suna da hankali suna bin doka da tsari so bin doka da tsari alama ce daga cikin alamomin kana son abubuwa su ci gaba a kasar ku akwai ko anan garin akwai junctions din da an riga an san su karfe 5 da malmalewa wajen yake sai ya awa 1 kafin ta bude kowa ya ki yadda kowa sai ya fara wucewa cikin na zamu ci gaba da wannan al'amari saboda haka daga cikin abubuwan da yake bayyana san kasa da kishinta kada ai amfani da kai wajen cutar da kasa kada ai amfani da kai wajen kawar da wani kwabo wanda yake na wata al'umma ne ko na wani yanki a juyar da shi kada ai amfani da kai a matsayinka na dan kwangila ka kawo haja ko supply din da ka san ba shine abinda aka yi abin nan kuma abun bakin ciki ofisoshin wasu daga cikin aka bada kwangilan miliyan 100 200 500 biliyan 1
kafin ta zo wajen dan kwangilan kowa an daddatse 5% 7% 8% tana zuwa wajen dan kwangilan ya riga ya san ya sallamu kowa saboda haka ba wanda yake da jaruntan da zai tarkare tinkare shi ya ce ba kai daidai ba saboda ya sallamu kowa kuma bai sallamu kowa ba dukansu za su yi bayani a gaban Allah idan wani ya biyo wata hanyar da aka yi ba daidai ba yayin accident ko tayar shi ta fashe ko abin nan wallahi alazim duka yana kanka ya kamata mu yi tariya mu canza tunanin yadda muke kallon rayuwar nan daga cikin abubuwan da yake nuna san kasa shine as-sa'i ila masalihiha duk abin da zai kawo ci gaban ta kome wannan dunkulalliyar jumla ce da komai zai iya shiga karkashinta idan aka ce ga wata doka ko wani tsarin da ake ganin zai habaka tattalin arzikin mu ko zai kawo mana tsari karka ce wai din ni kadai nayi a anguwar mu ba zai cutar ba to in kai ma anguwar ku kai wancan ma anguwar su yayi ai kogi yana farawa ne daga dugar ruwa guda dan ina tuna a 1997 muna Malaysia lokacin Mahathir Muhammad ya sanya ya kawo wata social and financial abin reform lokacin da aka fahimci cewa kasar Malaysia tana buƙatar abin da zai habaka tattalin arzikin ta sai aka sanya doka akan fitar da kuɗi sannan duk mai kishin kasa ko mai son kasa yayi kokari ya rage daukan kuɗin kasan ya fita da su yayi kokari ya rika kashe kuɗin sa a kasar to lokacin muna tare da wata baiwar Allah air security wacce ita ce aka sa mai kula da mu wallahi haka ta dinga mana wayo ba shekaru sosai a lokacin ta matsa mana cewa doka ta sauko cewa ku kashe kuɗi saboda haka dole ku yi kokari ku ta kashe kuɗi ta dinga yawo da mu muna kashe kuɗi mu kuma ba ƴan kasar ba amma saboda santa da kasanta kasarta da san ci gaba har ba ko da ya shigo yanzu tana masa wayo da dubara ai ka sai wannan yana da kyau kuma duk shiriri ta ne kawai asalin dubarar kawai kadai kashe kuɗi karka fita da su kaga ina suka kai yanzu a rayuwa kai ka san shi bu'dal mashriqai kamar kana maganar yamma ne wani yana maganar gabas saboda haka idan muna son kasar mu ta canza mu samu kyakkyawan yanayi mu samu walwala sai kowa ya fahimci cewa akwai gudunmawar da zai bayar a kowane mataki a kowane yanayi kake kuma gyara yana farawa ne daga tsukakken waje ni da kai da mu yanzu misali adadin mu anan Allah kadai ya san adadin mu idan daga yau kowa ya ce da yardar Allah tsakanin shi da Allah ya dauki wannan shiri na cewa sai ya bada gudunmawa ga kasar shi ba zai bari ya zama wata kafa da za a iya cutar da anguwarsu ko yankinsu ko ƙasarsu ba daga nan sai mu canza yankinmu sai mu canza ƙasarmu an yi al'ummomin da mutane 8-5 ne suka canza ta ma gaba ɗaya ballantana adadin wannan masallaci amma inda giza ke saka walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khairan lahum وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما إذن أنجي شن زاء أيكتا إذن أن أيكتا كما زاء أين رانا أين يكو كما زاء أسامو كونسيستنسي أتشغى بدأي وأن ننجز كيسا أنا نيكو مكافة أما زاء جي كيسا ديوا الله يتبت أنت كافة الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى kala saboda yana Malaysia a lokacin shekarun su goma sha kai sune hada su zuwa da zai maka Allah ya shirye ka bayan Allah zan bi da tambayar da shi ya malami na wannan kuma daga baya zan bi malamar su da wariya da bayani ko da na minti da dai saboda lokaci ya riga ya ya riga ya kalli lodayi da cewa dare muke ciki kafar malam gabar karshe da nan zo malam kamar tsokaci akai zalunci danniya ora waɗanda ba su cancanta ba
yana daga cikin abubuwan da ke sa wasu suke jin haushi suke ma fatar cewa a fasa kowa ma ya rasa ina so mallam wannan a wannan gabar ai kira wa shugabanni da jawo hankalin su mallam akan cewa waɗannan wa'azin da ake ta yi na maganan a so ƙasa a yi bayyana wa ƙasa abun ƙasa a bi su waɗannan halayya da ɗabi'un adalci wanda shine abin da manzon Allah ya fice da shi zai taimaka kwarai da gaske su zamto abu wanda ake gani a ƙasa na aiki wanda zai sa ko ba wa'azi jama'a za su ƙara kauratar ƙarƙasar tasu domin sun san cewa wata rana saboda adalcin da ake ciki za ta yi abu hakan zai musu amfani ina fatan tambayar ta fito kuma na ina to to alhamdulillah abinda zan ci anan hanya mafi sauki domin tabbatar da abinda shi Abu Aisha Dr. Ibrahim Gisina mai gaba mai jagorantar wannan shiri tambayar da yi muna tabbatar da ita cikin sauki shine muna da tsarin tafiyar da Najeriya abinda muke kira constitution na Najeriya muna da tsari cikin dukkan wasu bangarori da suka shafi gudanar da al'amuran Najeriya in ka zo harkar zabe muna da tsarin zabe in ka zo harkar daukan ma'aikata a sashi daban-daban muna da tsare-tsare rubutattu wurin daukan soji muna da tsare-tsare rubutattu wurin daukan yan sanda immigration custom da wane ne da sauransu duk abubuwan da suke rubuce wanda asali an yi kokari ne an zabo mahankalta sun ijtihadi su rubuta waɗannan tsare-tsare to duk tsarin da bai saba wa alqur'ani da sunna ba kama da constitution zuwa ƙasa to ya dace ko kuma mu ce ya zama wajibi a yi aiki da abin idan mun yi haka to babu shakka kusan za mu ga al'amura sun daidaita sosai misali tsarin samar da jagoranci akwai tsarin gudanar da zabe kowa ya yi haƙuri masu mulki da suke kan mulki da ɗan hamayya da koma wane ne da hukumar zabe da dukkan waɗanda abin ya shafa in an zo zaɓe a bi ƙa'idojin nan da aka rubuta in an zo ɗaukan soji a bi ƙa'idojin nan da suke rubutattu in an zo ɗaukan ma'aikata a department daban-daban a bi ƙa'idojin nan da suke rubuce duk lokacin da ya zamanto wannan shi ne halinmu to shi kenan ƙasar mu za ta yi kyau za mu ga cewa babu cin hanci tare da mu babu zalunci tare da mu mu riga mun sani shi mutum duk abin da zai yi ba zai cika ɗari bisa ɗari ba to amma da lokacin da aka yi abu mafi rinjaye to babu shakka lamura za su kyautatu wannan shi ya sa ƙa'idoji da dama ake cewa wanda ya yi mafi rinjaye tamkar ya yi ne gaba ɗaya muna fata Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu a daure musamman wurin samar da jagoranci harkar zaɓe ɗin nan domin al-muslimuna ala shuruɗihim duk wani sharaɗi da aka tsara matuƙar bai saɓa wa shari'a ba an tsara shi ne domin maslahar al'umma to a cika shi kamar sharaɗin da aka yi bayani yanzu maganar dokokin hanya cika dokokin hanyar nan shine cikar hankalin mutum ba za ka ce kai saboda wane ba ko irin abubuwan da muke gani wani lokaci ba tare da hujja ba ina ko wasu abubuwa istisna'at da ake togewa saboda wata maslaha ta musamman babu laifi
amma a ce kawai duk kuna sojoji ku in kun zo ba za ku bi dokokin hanya ba da ma bulala za ku zo ku duki duk wanda kuke so ku ba ku fasa masa glass din mota kaga bu ya bace an yi abin kunya ko kuma lokacin da za a yi zabe saboda kawai kuna kan mulki ko kuna da kuɗi ku ba jami'an tsaro ko umurni ko ku ba su cin hanci domin su murda zabe su ba ku ka kuma kasa ta bace abuwa ba su kyautatu ba kun san ka'idojin daukan soji a kasabin ka'idojin a dauki wasu mugaye barayi da sauransu dan wuyuyi da wane ne ko a dauki barayi da mugaye da dan wuyuyi dan maye a aikin yan sanda da sauransu daga nan an kashe kasa ya jama'a domin kyauta ta kasar mun nan ba mala'iku ne za su sauko su kyauta ta kasar ba a'a Allah ya ba mu damar mu kyauta ta kasar mu dama mun gaji mulki gudanar da duniya daga wurin babanmu annabi adam alaihi salam kamar yadda yazo cikin suratul baqara wa yasqala rabbuka inni ja'ilun fil ardi khalifa annabi adam shine khalifa na farko mu ma kuma abin da muka ga da kenan wannan mulki domin yau idan ka bar inda muke din nan ka tafi daji ka je ka share wata abin nan gindin itaciya kai shin fidi ka zauna ba ma san hukin nada ka ba ka zaman to kai ne sarkin itatuwan wannan wuri kai ne sarkin ciyayin su kai ne sarkin kwari da macizai da wane ne duka ne sarki a matsayin ka na khalifa saboda haka an yi mu domin mu jagoranci kasa jagorancin kasan nan yana bukatan bin ka'ida ko ka'idoji ƙuruƙuru da aka saukar mana daga alkurani da sunna ko kuma ka'idojin da saboda cikar hankalinmu da Allah ya bamu muka ga cewa suna iya shiga karkashin kiyasi da sauran karkashin hanyoyi da ake tabbatar da dokoki muka tabbatar da su to duk lokacin da aka ce wannan shine ka'idar kasa kowa matukar ka'idar ba ta saba alkurani da sunna ba wajibi ne kowa ya mata biyayya in an mata biyayya abubuwa za su yi seti automatically aka san wannan shine aka san wannan muna fata Allah ya taimake mu Allah ya saka da alheri mun gode malam wannan zance nasa wanda yake cike da hikima cike da sakonni muna fata ya zama cewa khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun ban sani ba malamina da shehi malami malam da su jamil akwai wasu yan kalmomi da za ku rufe zantukan da su saboda lokaci ya wuri ba sai kuma tsawon ta tafi ba kira zan yi ga garori guda biyu dangane da abin da ya shafi kasan nan tamu musamman kuma a shugabanni musamman shugabannin arewacin Najeriya sarakuna yan siyasa masu kuɗi malamai kowane ɓangare kada mai losing hope kada I losing hope a koma zuwa ga Allah kuma a haɗa kai in an ce haɗin kai ma'anarsa duk abin da maslahar zamantakewa taqtadihi to mu aikata shi wajen tabbatar da zaman lafiyar wasu abin da suke ɗauka a haɗin kai shine wai mu zauna kada wani ya magana akan fahimtar wani wannan ba haɗin kai ba ne tsakani da Allah kuma ku tilasta mana sai mun yi wannan wai ai shiru akan wata aƙida ba ta da kyau in an faɗa wai shine ana son rabuwar kai wallahi ba ku fahimci ma meye ba dole ne mutum ya kuskure a addini a faɗi nan kuskure ne wannan kuma baya hana mu zauna tare da shi mu ga cewa unguwar mu zamanta lafiya me ne fi ni na fahimci ko da wanda ba musulmi ba za mu iya zama a tattauna yadda ƙasa za ta yi kyau sayyidina Umar an gayyace shi hatta a coci aka tattauna akan wani abu har abinci aka tsara masa ya ce sayyidina Ali ya je ya wakilce shi kuma sayyidina Ali ya je ya sa ƙafa ya shiga kuma aka tattauna da shi don haka maganar tattaunawa akan zaman lafiya da mai duk ba matsala ba ce amma a ce kuma
kura kuran mutane a aqida da gyara da manhaji a ce kaza ba daidai bane wai a daina shi shine hadin kai to gaskiya ba a fahimci me hadin kan da Allah ya ce ba na'am hadin kai wajibi ne umarni ne umarni fa umarnin da tilas a yi shi amma ta ina za a hadu shine a hadu akan gaskiya amma a ce wai kowa yin abin da ya ga dama da wannan zancen aqidar plurality muna zancen gaskiya guda wai ba guda ɗaya ba ce wai kowa gaskiyar in kana zaune a nan kana kallon kofin nan to gaskiyar abin da ka karanta a nan shine gaskiya shi ma wancan gaskiya kaman babu ita wannan ƙarya ne gaskiya guda ɗaya ce wata wani philosophy ne da aka dora mutane akai wai shin akwai ma wani abu mai suna gaskiya akwai philosophers da suka ce ba wani abu mai suna gaskiya gaskiya ita ce abin da kowa ya dauka shine gaskiya to wannan ba falsafa ba daidai bace aqida ce da ta saba wa musulunci dole abu Allah yadda yace abu manzon Allah yadda Allah ya aika mana shi wannan shine gaskiya ba wani addini in ba musulunci ba babu wata aqida kuma ta daidai wallahi in ba ahlus sunna ba ina ce ahlus sunna ba na nufin wata kungiya ina nufin bin qur'ani da bin hadisai da kuma fahimtar sahabbai amma mu zauna lafiya insha Allah a koyaushe dan Allah shugabannin mu kada su gaza kada su rika ganin cewa wannan maganganu akan aqida kaza shine sababin rashin abin nan rashin hadin kai a ashiri ake a hada kai in dai zancen a zauna lafiya ne da kowanne dan adam muna roƙon Allah madauki ya taimake mu amin ku kuma samari ina sake jaddadawa don Allah a social media nan ku bar kasan nan ta zauna lafiya don Allah babu wani mutum fa yanzu wanda ya rage mai mutunci mu a cikin mu babu wani wanda ya wuce a kira sunan sa da uwa da uba a zage shi wannan ba daidai bane wajibi mu canza wannan tunani mu dawo kan karantarwa da tarbiyya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai shugabanci ka bashi haƙƙin sa na shugabanci babu dama a ce dukkanin mu zama shugabanni ko kuma duk abin da wani yayi in bai yi irin yadda na fahimta ba to shikenan kuma shikenan in koma in ta zagin sa dan Allah ku yi hakuri yawa ayi dukkan abin da za a yi a zauna lafiya kasan nan ta ci gaba mu ma mai alfahari muna da kasa amma a halin da ake ciki yanzu duk inda ka je a duniya ana cewa Nigeria to abin tsoro ne ko a yaudara cin mutunci a zamba cikin aminci da makamantan waɗannan abubuwa ga rashin organization ba mu yarda da da'a da hakuri da juna ba wannan abun hakika wajibi in muna son kasar mu ta zauna lafiya to mu yi hakuri da juna mu so juna mu zauna lafiya da juna mu bi karantarwar addinin mu yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu insha Allah ta'ala za mu ga abu zai canza mana Allah subhanahu wa ta'ala nake roko ya ba mu zama lafiya Allah ya taimaki shugabanninmu ya dora su akan tafarki madaidaici mu kuma Allah ya dora mu muma akan tafarki madaidaici wajen mu'amalantar juna dukkan abin da yake alheri ne Allah ya dora mu akai duk abin da yake sharri ne Allah ya kade mana shi kuma ya kade shi daga gare mu barakallahu fiku Allah ya saka da Allah ya saka da Abdullahi to ya wayo Allah ya saka da alheri da kishinta ma'anar sa a takeice san juna mu so junan mu mu so alkhairi ga junan mu a haka ne za mu samu karfafa gwiwar juna har mu kai inda ya kamata muke na biyu kowa yayi kokari ya ga cewa idan akwai wani nauyi da aka dora masa a level din sa komun kankantar sa karshen nauyi shine nauyin kanka to yi kokari ka gyara kanka sai kuma manta'un waɗanda suke karkashin kulawarka ka ce misali zakai kokarin gyara kanka zakai kokarin gyara iyalanka
kowa in ya fara wannan a mataki na gaba wanda yake jagoranci local government take kai a gwamna ne kai shugaban kasa minista koma waye ya kasance kowa yayi abin da ake bukata lokacin da ake bukata ta fuskar da ake bukata sai al'umma ta samu ci gaba amma ko shakka babu daidai gurgudan rashin san ci gaban mu rashin san junan mu daidai gurgudan tagumin mu a rayuwa ko shakka babu daidai gurgudan tagumin mu daidai gurgudan yanda zamu rika ganin matsaloli zan mana misali na karshe da abinda ya faru yanzu muna nan yanzu a cikin mintoci sau nawa wuta tana daukewa wannan sakamakon me ku bada ansa sakamakon me wani ne bai aikin sa wani ne bai aikin sa ba wani ne ya karkatar da wani kudi wani ne kaza kun ga effect din negatively tasirin shi yanzu a ce wanda yake dan shekara 40 da wani abu kusan 50 tunda ka taso ana maka kararrawan za a gyara maka wuta har yanzu kuma kararrawan nan har yanzu bata tsaya ba ita ba a dauke mata wuta wannan kararrawa continuously tana ringing abun tausayi wallahi abun yana sosa zuciya jama'a mu yi kokari mu gyara ya kaima ko kasar waje ka fita kana sauri ka jona wayar ka a caji sai ka tuna a ashe ba a Najeriya ne kyau da Allah ba haka bane wallahi ni dai tana faru ko da yaushe bari in sauri in sa caji kada a dau au ashe ba Najeriya so abun yana sosa zuciya dole mu yi hobba sa mu yi kokari mu ga cewa mun gyara kuma a irin waɗannan abubuwan da suka shafi al'umma gaba daya ka ji tsoron Allah ya isan da ba ta daga alƙibla wallahi Allah ya isan da ba ta da alƙibla ita ce Allah ya isan da take da alaka da haƙƙin wasu mutanen da kai da haduwa da su sai a gaban Allah ya za ka yi da ita akwai tashin hankali saboda haka kowane bangare ka kalla wanda yake da alaka da sakacin wani koyi ba daidai ba wanda yake da alaka da rashin san kasa sai ka ga tasirin shi wajen cutar da al'umma ya wuce tunani kila mutum daya ne zai yi sakaci amma wallahi mutum miliyan 200 sai su shiga cikin matsala ayi kokari a bar baya mai kyau wa innamal mar'u hadithun ba'dahu fa kun hadithan hasanan liman wa'a kai occupying wani office zaka bar shi jiya wani ne a wajen ka bar legacy mai kyau kai jagoranci ka bar wani ambato mai kyau gobe da jibi a rika cewa Allah san barka wani yayi kaza idan muka yi wannan zamu ga canji zamu ga alkhairi kuma li yunfiqu dhu sa'atin min sa'ati wannan kaida ce ta Qur'ani kowa ya tashi yayi abin da yake zai iya har ya ji cewa a gaban Allah yayi abinda yake daidai kuma ya fita haƙƙin kanshi da haƙƙin al'umma Allah ya sa mu dace wallahi a'lam Allah ya sa ka yi sassaka ke walau annahu fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khayra Allah bayan Allah waɗannan abubuwan da kuka ji daga bakunan malumin mun nan tun daga farkon wannan lacca har zuwa ƙarshenta shine hakikanin saƙon musulunci kamar inda kullum malamai suke ƙara maimaitawa cewa shi musulunci tsarin rayuwa ne gaba ɗaya yana kula da duniyarka ya kuma kula maka da lahirarka wani da aka ce za a yi magana a kan kishin ƙasa sai ya ce a musulunci kuma ya ɗauka cewa musulunci baya damuwa da rayuwarka ta duniya wabtaghi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya kujin da malama a ƙarshen laccen kuma suka hada mana zancen gaba daya da cewa duk waɗannan abubuwa muna yi ne dan makomar mu lahira saboda mun yi imani cewa wannan rayuwa ba da kai ta kuma ba komai ba mun yi imani cewa lalle akwai rayuwar kabari ta nan tafe sannan kuma akwai rayuwa da za a yi bayan an yi tashin alkiyama wannan ya saka ake so kowa ya shuka mai kyau domin abin da ka shuka shi zaka girba in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran da wannan muke godewa waɗannan maluma mu kuma zo ƙarshen wannan lacca
Allah ya saka musu da alheri Allah ya mai da su gidaddin su lafiya kuma muna kara godiya wa jagororin wannan cibiya musamman jagoranta Dr. Kabir Kabo wanda da sahalewarsa da kulawarsa duk waɗannan abubuwa suke zuwa musamman kuma waɗanda suke tare da shi Malam Bala Alfa wanda shi ya tsara duk waɗannan abubuwan da muke gani muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara zuba wa rayuwarsa albarka ya ta yin ayyukan alheri har zuwa baɗin baɗaɗa in ma ya so za mu masa addu'a Allah ya ƙara masa shekara 50 nan gaba lokacin ya zama ya cika 100 da yawa kenan matukar akwai lafiya da kuma abin da lafiya ce nagode kamar yanda muke sanar da ku cewa idan Allah ya kai mu goma ku yi hakuri in ba ku gajiya ba akwai kuma wata laccar da za a yi tunda kun ji nan man zabarar sau kuma saura kuma gobe za mu kira matasan malamai su zo su yi mana magana da kansu cewa tunda su malamai ne ko matasa ne su yi mana magana gudunmawar matasa zuwa canji mai kyau idan ba canji kawai muke nema ba canji mai kyau mafi alheri a mahangar musulunci musamman zan so a ce gobe marasa huluna su fi masu huluna yawa a gaban wannan ta gaba-gaba saboda zancen nasu ne amma su ma iyayen namu muna neman su zo saboda kuma kuma ba ne ba in suka ji za su zuba mana idanu su kuma umarta cewa lalle a ɗabbaka abin da aka ji a ƙarshen ƙarshe muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.